sai da lokaci musu kwana mu shiga fagen hakika da makaryata su gane makaryata ne su ba san komai a hakika ba. Na rantse muku da Allah shehunansu ba su yi wusuli ba ballanta nasu. Ku bani labari idan shehu Tijjani ya yi wusuli. Bai yi wusuli ba. Bai yi rubutu da ya faɗa haka a taron da aka yi da amirin Daishi lokacin da aka fara aka zuba shi a cikin suluki gudowa ya ɗebe kayansa bai yi wusuli ba. To yaya tafarkin wanda bai yi wusuli ba za ka kama? Ya makawo zai ga makawo. Shi sa duk abin da suke tambele ne. Tambele suke yi, hauka suke yi. Na rantse muku da Allah, da a ce wannan ɗan lukutun yana raye, sai na surfa masa zagin da sai ya dawo ƙwarangul billahi lazi. Jaki ne shi bai san komai ba, idan yardajjen Allah ne ko yardajjen manzon Allah ne, zan ce kutumar ubansa. Idan yardajjen Allah ne mu haɗa a gaban Ubangiji, Allah ya sa masa gudu ya tafi aljanna, amma ni dai na kare manzon Allah, kuma na san Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Saboda wa zan zaga su ji zafi a cikin zuciyarsu ba Shehu Ibrahim ba, don kutumar ubansa. Ku ga mun wa zan zaga, in da taɓa Allah ba ka san Allah, in taɓa manzon Allah ba ka san manzon Allah, amma don kutumar uban ne wannan maganar na zaki kutumar uban Shehu Ibrahim. Idan wusuli da hakikar su gaskiya ce, idan wusuli da hakikar su gaskiya ce, yadda zan gaya muku ƙarya ne ba su yi wusuli ba kuma ba su san hakika ba. Wani irin hakika ce ta kore ilimi? Ba wata hakika ta duniya da ta kore ilimi. Saboda shehunmu da ya yi wusuli ya sadu da hakika, ya gaya mana da me ake hakikantuwa, da me ake samun wusuli. yace wasaltu ila haqqil haqiqati bil haqqi bu'aida maqami fi haqiqati haqqihi, amma sai ya lissafo mana waɗansu abubuwa yace bi ilmin wa zawqin wa iktishafin muhaqqaqin ta'allamtu ilmal jam'i min qabl farqihi. Duk wani shehi idan ya cika shehi ba zai yi wusuli ba sai da ilimi, saboda Allah ya fa'alam annahu la ilaha illa. To da me ake samun wusulin? هي الأم والذكر الحكيم الذي به لا إله إلا الله نن إذا الله يتفعلم أنه لا إله إلا الله. saboda kanka ba zai ja maka rika kora ilimi bayan shi ne tushen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi yanar gado ya bar dukiya ne cewa yayi ilimi na bari. Wata hakika ce za ta kora ilimi?